Wannan faɗa tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Isra'ila wato yana ƙoƙari ya kai wani wuri inda mutane da dama ba su fahimta hakan ba, sai dai suna yaƙin kallon wani abu a baibai, wanda idan ka biyo mu a cikin wannan shiri za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken tattaunawa game da abin da ke faruwa yanzu wato tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da cikakken rahoton namu na yau. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda ne mana matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi magana ne tsakanin ƙasan Iran da kuma ƙasan Isra'ila, wanda mutane suna kallon wannan yaƙi ba a bakin komai ba, wanda kuma wannan yaƙi idan ka bibi tarihin abin da ya hassala shi tun farko, za ka iya tunanin cewa tabbas wannan yaƙi wani abu ne wanda yake tunkaran duniya, ba wai ya Isra'il da ƙasan Iran ba. Abin da ya sa na ce haka, ya kamata a ce mu gane dukkan wanda ya yi karatun addini, ba ina nufin na boko ba, ko ma da na boko ne, amma ya zamanta a ce ka yi zurfi a addini ko da yaya ne, to za ka fahimci abin da nake nufi. Kamar yadda muka sani, su wa'innan Isra'ilan da muke ganin su mutane ne masu taurin kai, masu taurin zuciya, wanda ko zamanin annabawa can babu yanda ba a yi da su ba. Su suka yi ta ba mu manzon Allah, suka yi ta bashi wahalhalu akan wasu abubuwa da dama. Mutane ne masu taurin aƙida, wanda su kansu wuri ne aka yanka aka bar musu suka ci gaba da rayuwarsu. Lokacin ko ƙasan Amurka da kuke gani wasu shekaru da dama sun shiga an kokkore su, sai daga baya ne suka developing, wato suka kama ƙasashen, suka buɗe wasu ƙungiyoyi, wanda mun san yadda ƙungiya ke da tasiri a irin ƙasashen turawan nan da su larabawan, wanda dukkan wanda ya sani ya san cewa mutanen nan an yi ba ta kashi da su tun ba yanzu ba, amma har yanzu suna nan. Dama ko a Kur'ani an ba mu labari cewa za su taso, za a durƙusar da su, kuma sannan amma za su ƙara tashi, wato za su ƙara raising kenan. To kun ga wannan abu ne wanda dama already akwai shi, kuma yaƙi tsakanin musulmi da kafiri dole ne, saboda babu yanda za a yi kafiri ya so musulmai, ba zai taɓa yiwuwa ba. An riga an faɗa mana cewa dama ba za su so mu tsakani da Allah ba, sai dai su so mu ƙila sanadiyyan wani abu, ko muna gudanar da wasu al'amura tare da su, amma a zuciyarsu ba haka bane, don suna samun dama a kanka za su yi maka abin da bai dace ba. To kuma sai ta wani ɓannin wai sai ka ringa jin wasu 'yan uwa musulmai, 'yan uwa gabaki ɗaya, wasu suna fatan Allah ya ba ma wai Isra'ila nasara akan Iran. To saboda mene? Duk inda aka ce kun yi sharing kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to an wuce wasa anan. Ana maganan Allah ne gabaki ɗaya, ana maganan musulunci, ba ana maganan aƙida ba. Ni ina ɗan izala, kai kana ɗan shi'a, wancan yana ɗan ɗariƙa. To a wannan fagen ya kamata mu haɗa kanmu ne gabaki ɗaya, mu zo mu yi supporting wa'innan 'yan uwa gabaki ɗaya, saboda mu ci gaba da roƙa musu Allah ya ba su nasara akan Isra'ila. Saboda Isra'ila fa da kuke gani ƙasa ce fa wanda ba ta ƙaunan Allah gabaki ɗaya, kafirai ne sosai, saboda akwai bambancin Yahudu da Nasara, akwai bambanci. To wa'innan mutane da kuke gani ba su ƙaunan Allah, ba su ƙaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to don haka babu yanda za a yi musu sassauci. Mu koyaushe muna ƙara roƙon Allah ne ya ƙara dankwafar da ƙasan, ya ƙara dankwafar da su, ya kuma ɗaura Iran a kanta.